yasa shi salatin manzo sallallahu a tahiya lallai ne sai wanda manzo Allah sallallahu ya koyar zaka yi in dai a tahiya ne, saboda shi ya koya wa sahabbansa. Amma in ba a tahiya bane, wato a wajen sallah ne kake son kai manzo sallallahu salati, to kai wannan shi yafi. amma in kana so zaka iya yin wani, kaman ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ko iya wannan kai yayi, ko sallallahu alaihi wa sallam da ake faɗa idan an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to idan kai wannan shi ma yayi, don magabata sun yi. Amma in a tahiya ne kuma, to sai wanda aka ruwaito wato ainihin a hadisi. To idan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, abinda ka faɗa shine ya Allah ka ƙara ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa sallim, ko ka kubutar da shi daga dukkan wani aibi. Sannan wa barik, ka masa albarka, ka sa masa albarka a rayuwarsa da al'amuransa gaba ɗaya, kamar yadda ka ɗaukaka annabi Ibrahim kuma ka sa masa albarka a rayuwarsa. Saboda haka salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kana addu'a ne Allah ya masa salatin, shine ya ɗaukaka darajarsa. Kana addu'a ne Allah ya masa albarka, ya sa masa albarka a rayuwarsa da al'amuransa gaba ɗaya. Wannan shine salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake son a yi shi a tahiyya, haka ake son a yi shi a sauran wato ainihin wurare, a sauran wato ainihin zama da za ka yi ko wani lokaci da ka samu. Don manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, duk wanda ya min salati guda ɗaya to kuma